masoyinka mai tsantsar kwarjini da haiba manzona. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Alai da sahabbansa ba zan manta ba, sun bi Rasulallahi ba bin wasa ba, sun ba da ransu ga ɗahabarin duba, har abada da'iman da san su a kirjina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. A gaida shugaban matan aljanna, sai ya da Fatima Batula ummina, diyar ma'aikina mai ceton raina, labbaikin ummu sharafa Fatima nana. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Rabbu da Maulana Ahmad Tijjani, Hatimul Auliya Qurratul Aini, na sabar hama gausu zamani da shehu na alƙali Maulaya Murabbina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Na farko Habibul Muktari, mai daɗin suna Nurul Anwari, ya taska Rabbana sirril asrari, Shafi'ul Mushaffa'i da ma'aikina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Kasar ce annabawan Allah duka, har mursalina manzo ba tamkarka, kai ne mai mukamun shafa'ati labbaika, wa innaka la ala wulqin manzona. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Mai tataccen fari sarkin kyawawa, idan yana magana haske ke fitowa, nan daga bakinsa shugaban kowa, haske bisa haske rasulu ma'aikina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Ya wanda Allah yake yi wa salati, ba dare ba rana sakon koko minti, kai ne manzo na mai ahlul baiti, ya khairul awwalina wal akhirina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Ya mai darajoji Allah ya baka, ya fifita ka sannan ya zaɓe ka, ba wani mai matsayi da girma tamkarka, ka wuce zance na haɗa da tunanina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Alam bisharin qara'ata bil muhassasi, Muhammadu Abdullahi sirril mumasi, laqad jala qabla al-kawn bil ghaibi wahdahu bi izin wa tashrifin wa sirril muhassasi. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Tasaddara bil albas fal kawn kulluhu, masayiru albasin li hadha al muhassasi, tadawwara bil adwari iz kana wahdahu, tanakkara an ainil basiril mufayyisi. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Assalamu alaikum mai saurari, kana sauraron wannan kasidar ne na yabon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga bakin dan uwanku Umar Sufi Rijau, a karkashin jagorancin Sayyidi Malam Dauda Zakiru, kwamandan zakiran Niger. Domin ƙarin bayani ka tuntube mu ta wannan namba 08083855284. a yi sauraro lafiya. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Ahlan wa salam marhaban summa marhaban, fatata anal masu sirri wa mukhlisi, wa anni'u nafsi summa yaumi wa shahrahu, kaza baladun armasau khairu ahmasi. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Diran wa Abdullahi summa aqilatan, atat qaumaha biruhi aina tashawsi, salatu wa taslimul ilahi bi qadrihi alal mustafa wal ali fal kulli mukhlisi. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina.
ke binsa, yana yi masa inuwa yana shan madadinsa, isa girma martaba komai na wurinsa, biyayye kairul anam mabuɗin aljanna. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Ya rahamar Allah madafar mu madogara, annabi manzo na mai kyawun sura, sahibul husni ya mai alkausara, salamu alaika ta mai ceton raina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Shi ne mai haƙurin da ba wani mai yinsa, wurin amana anan babu kamarsa, a ɗamagun gaskiya anan ma ba irinsa, manzo al-Mustapha farin cikin raina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Na kudalan rabbana abun alfaharina, kai na rike tun azal abadda manzona, cikakke sayadul wara da sanka a kirjina, ta haka mun lamunin yabon kama aikina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Na san ka annabi wurin iya alfarma, gani cikin yanayi na san ka ina fama, abinda nake nema na ganka abin Fatima, har ma mu zance da kai mai ceto na. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Wani Rasulallah ka ɗauke damuwata, ka sani cikin masoyan kaɗa ina fata, shi ne damuwata a koda yaushe na kwanta, gare ka na zo da don ka share hawaye na. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Ya manzan Allah ka bar mu da ƙaunarka, don girman rabbana wanda ya kage ka, ka samu cikin suturan aminci domin ka, mu ta yi ma hidima dare ko rana. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Tilas kuma wajibi gare ni na gaishe ka, ya baba Alhassan da Maryamu labbaika, Rabbu ya dafa maka dukkan lamarinka, ya sayati malan Dauda ya na manzona. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Dan madizan huta anan zan sa aya, ya mabuban layi ya kairul anbiya, karɓi yaban nan da na yi madan soyayya, alfarman sayyada Fatima ummina. Ya manzan Allah, ya manzan Allah, labbaika ma'aikina. Ɗan ƙaramin ɗalibinku ne kuma mai rauni, shi ne ya yi baitika wurin ɗan adanani, wato Umar Shehu Sufi Ihwani, ni daune ja nake masoyan manzona. Ya manzan Allah,